Da yawan masu matsalar ido suna fama wajen iya tantance rubutu a cikin Google Chrome saboda mai kankantarsa. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka ƙara size ɗin rubutu, girman rubutu na cikin Google Chrome browser yanda zai yi daidai da idonka ba tare da kana shan wahala ba. Mu shiga dan na nuna muku yadda ake yin wannan abu. To, abu na farko da zaka fara yi sai ka zo ka shiga cikin Chrome browser ɗinka. Kana shigowa sai ka zo nan sama ka danna akan nan gurin. Kana danna sai ka yi ƙasa ga guri da aka rubuta settings sai ka danna. Kana yi sai ka yi ƙasa ga guri da aka rubuta accessibility sai ka danna. To nan gurin shine inda zaka zo kai adjusting ka sa daidai da yanda idan ka zai iya karanta. Ku dinga kallon rubutun za ku ga yana ƙaruwa, kun gani? Yanda ka ganshi anan haka Chrome browser din za ta dinga nuna ma iya girman da ka ƙara. So wannan shine inda ake adjusting ka ƙara ka rage iya yanda idan ka zai ji daɗi wajen yin karatu. Yanzu idan muka dawo baya bari ku gani, kun gani ya ƙara girman rubutun nan. Kamar wanda suke da matsala wannan abin zai taimaka musu. Idan ku ji daɗin bidiyon nan ina roƙon alfarma da ku min sharing bidiyon nan sannan ku following ɗina da za ku dinga samun sabbin shirye-shirye. Nagode.